Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Ga sabon series namu mai suna ina mafitar mu. Ku biyo mu akan YouTube channel mai suna El Hassan Film Production. Ku sha kallo. Amma ka sani yalla bai billahi la ilaha illa huwa gabas da yamma kudu ba a gari na ba kana da tilo babba ne fa kai uwa daya wani gagarumin al'amari ya shiga tsakaninsu sun shiga dandan zaman yan marina kallon kallo da kaka turkashi sunan fim din ina mafitar mu kaga ranka yanzu kaga abin da mutanen nan suke mana ko sai da kaga abin da suke mana ko ai wallahi ba za mu bar wannan abun ba a wannan garin da aka yi mana wannan abu mu matasa mu bar wannan wallahi ba za mu bari ba ku bari ku ga abin da hukuma za ta yi mu matasa aka yi mana wannan abu ka bari ku ga Allah sai ya kashe ka sandar sa in bige ka to shikenan mu zuba shege ka fasa ai ya na fi sun nan garbakin nan Allah kuwa kike dan iska kai da uban naka ina mafitar mu Shiri ne wanda aka samu nutsuwa wajen shirya shi, zai gamsar da kai. Mahiryin shirin Muhammad Hassan yana nan akan YouTube channel mai suna El Hassan Film Production. Shiri ne wanda zai gamsar da kai, ya faɗakar da kai, tunasar da kai akan rayuwar da ake ciki a yanzu. Sai kun kalle shi za ku ba da labari. Assalamu alaikum dado manya kai ya gari ya labari ya mana labari sai ne masha Allah mun ji hanya rabi alaikum dado haka zai za mu bato ta kai Din bani lalacewa ta same ta banda abin liba ina ita ina kaɗo menene kaɗo na ruwan mu da kaɗo ka an banza Yana nan tafe. Kuɗe mehi ina mafitar mu na 'yan kamfanin El Hassan Film Production.